akan mata zan yi ma akan mazan. To na farko dai shi auren garin nan yanzu ko in ce Najeriya ma kusan north din namu aure yana yawan rushewa, dalilai ku suna da yawa saboda rashin amana da rashin soyayyan ma yana sakawa, sannan na ƙarshe sannan rashin sana'a. A da mu kuma zaka tashi ba wata mai aiki, ka yi shara, ka yi wanke-wanke, ka bawa wanda yake tsare maka gida. Amma mu yanzu da yawan ku ba wanda yake shirya ɗansa ya tafi makaranta, wanda har yanzu wannan nauyin yana kai na ɗana shekararsa 10 sai na sa shi a mota yake tafiya makaranta. Kuna yi? To wannan yana rage soyayya ma a gurin namiji, yana rushe aure sosai sosai. Matsab ba kwa yin girkin nan, an koyi oda kowa sai ce oda, rabin ku in an tashi har miyar dage-dage ake oda. To ta yaya aure ba zai mutu ba? To a haka ne masters, a haka ne digiri, a haka ne phd, wanda har yanzu in kuka je gidanmu duk wanda yake zuwa gidana ya san ba a cin abincin mai aiki. ‘Ya'yana sun yi developing wannan habit din, su suke girkin su. Wallahi bana WhatsApp, duk wanda ya san ni bana yi, kuma I'm a very successful, ba inda ba a kira na, kawai waya ake a kira na. Kuma ba ma ko tallan nan da ake cewa sai kayi talla za a sai kayan ka, wallahi Allah ina kwance BC kala har NYSC ina dinka musu uniform, yanzu ina dinka uniform a shekara guda 150, kuma ba ta WhatsApp ne ma ba. Da kika je makarantar kin dauki niyyar bacci, an dauka hutu ne gidan miji, rayuwar gidan miji wahala ce. Soyayyan nan da ake a kofar gida ita kadai ce soyayya, kuma duk mutumin da yake so ya zama successful a rayuwarsa baya bacci. Ko kuma yanzu kuna da habit za ku buya a daki kai ta waya, kana ganin mijinta ka kashe, dan me yasa zaka kashe waya? Shi aure transparency yake so, baya son boye yawancin tsanar da maza suka yi mata yanzu akan tarbiyyar 'ya'yansu ne. Ba za ki taimaka musu da kuɗin makaranta ba ki taimaka tarbiyyar ma ba za ki ba. To da akwai wata masifa kuma da yaran yanzu kuka koya, bini wasu an waya in ba a ɗauka ba a dinga fushi, saboda menene? Mutumin nan naki ne, in ya dawo gida mijinki ne. To wannan yana sawa ya fara tsanaki ma, in kin wayar kawai sai ya ki ɗauka. To kuma daga haka sai ki dinga cewa ai ya tsane ki ne yanzu haka wata ya samu, kuma wallahi wuce ba haka bane. Rayuwar ce mun zo ta ga rashin kuɗi, watakila a ranar ma busy yana nemo yanda za a yi a biya kuɗin yara na makaranta. Kuma ku daure ɗabi'un nan, da safe ka tashi ka ba wa mijinka abinci da safe. Mata yanzu sai su ce wai ya haɗa shayi kamar wani wanda baki san shi ba, ko bakon kirki kika ai kya zo da safe ki bashi abinci ya kama hanya ya tafi gidansa. Rushewar gidaje ta zama dole akan wannan ɗabi'ar kadai ta isa. Banin nan da wace ce su kuma maza ba in dawo kansu. Su maza abin da yake damun su, abin da yasa na fi damuwa da ku, in kuka gama an gama da su ba abin da zai faru. Wallahi nake gaya miki, in dai kin iya abinci, kin iya gyaran gidanki, kin iya taimakon ƴaƴanki, kin wa ƴaƴanki tarbiyya, shi kadai ya isa. Bai isa ya kore ki a gida ba, wallahi bai isa ba, saboda ba wanda zai karɓar masa wannan ƴaƴan. Su kuma maza laifin su wallahi iya karkari ku ce za su yi kishiya da rashin kula da gida yanzu. Sannan a gidan ba ka iya ci da gidan daidai yanda zaka iya bada kuɗin batanta mora, ba a yi wallahi yanzu. So shi yasa nace ku tashi, in ka nemi sana'a, ci fa aure kawai abu ɗaya ne. Allah ya baka gida, ka tara iyali, kai ma ka yi yanda iyayenka suka yi. Wata sunna ce kawai ki nemi aljanna. Amma idan wani daɗin miji ne wallahi akwai matsala. In dai kika kafa wa ranki cewa ke namiji kike so, kin fi kowa rushewa.